zan yadda ba. Akuyan nan da aka sace min wallahi ba zan yadda ba sai na je wajen bokan nan. A ce daga siyo akuya hekaran je a talatan Laraba a ce an sace ta. Kayan Malam Mustapha da muka je wajen wani boka a nan kan kwana in gaya ma lokaci ɗaya suka fito kayan. Zan yadda ba. Mu je gurin shi shaf wallahi ne ba. da suke. Na ce ku dakata. Aldana ɗi ma alaikum. Dakata bayan mun sallama a nan gurin. Ku shigo da baya bana son an kai ko mun kai tsaye. Can kuma daga baya za ku koma. Ku yi da baya. Yawwa. Ku dakata. Me ke tafi da ku? Boka ni na san aikinka kamar yankan wuka ne. Ke isa nan maza na janyo shi mu tattaki zuwa gurinka. Haka ke tafi da ku yanzu. Ga wanda na kawo shi ya san abin da ke tafi da ku. Na san me ke tafi da ku dakata. Dakata tsumbur da bala. Me kaki. Ban kira ki ba. Me kaki ban kira ki ba. Tsumbur da dakata. Na kuma dakata ba a kira ku ba kuna zuwa. Dakata. Na san abin da ke tafi da ku. Wai ka dauke. Ba haka bane boka. Idan ka kira auta. Na gane abin da ya kawo ku. Kishin baba ka ce take yawan takura ma kake so a kawo da ita. Ba haka bane boka. Ina kake. Kuna ina ne? A auta aljanu kuna ina. Na gane abin da ya kawo ka. Saboda ga abokanka suna yawan takura ma. Na kuma alamu kana da makiya a tarin duniyar nan gabaki daya. Boka, akuya ta aka sace mu. Akuya ka aka sace. Dakata. Yasa in na buga nake ganin kofato. Yasa in na buga in ga kofato. Ashe akuya ka aka sace. Gaba ɗaya tsarin abin ne naga aljanu gaba ɗaya sun tsaya sun yi dubun. An auta aljanu gaba ɗaya na gansu sun yi shiru. Suna bayan katangar bayan duniya. Na ga tsamburbura gaba ɗaya ta yi fushi. Na ga tsarin gaba ɗaya abubuwan abin da gaba ɗaya na gansu gaba ɗaya sun tsaya. Ashe ko bata akuya kai gaba ɗaya ita ce take babbakewa. An auta aljanu kana ina ne? Amma fa wannan yare na mana hankali fa. Ku danna subscribers domin samun cikakken bidiyoyinmu da www.bahaushiyatv.com.